kai. Kalmar mata isa ta isa ta shine hujja. Wannan kalmar ta shine hujja. Akwai mai inkari zo zauna in buɗe maka. Karshen zance manzon Allah Qur'ani aka masa. Sai da arena annabi sayyidina kirina. A fara lal awwalina wal akhirina. Katamul anbiya'i wal mursalina. Annabawa da farko annabta manzon aka masa. Abana annabi Adam ne manzo
samot kafin na da ta ki saba mata mot wa ayyuhu da bil abd wallahi ujmot za'u da dal min lisnani taqaddamat fa annu rasulullahi ajna wa arwa'u